To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri namu na sada zumunci. Kamar kullun kar amanta tashar mu ta Bosho TV ita take kawo muku shirin mu na sada zumunci. To yau ina ga majalisin namu alhamdulillahi kamar kullun wurin ya cika yanda ya dace. Kafin mu ci gaba kamar yanda muke a kullun za mu kafasar da kawunan mu sai kuma mu dora daga inda muka tsaya. Wannan sai ni bismillah sai ga wasu da kai masu kallo. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu da wannan tasha ta Bosho muna fatan alheri. To masha Allah. Jama'a assalamu alaikum a sunana magaji Ali wanda aka fi sani da Ile karamin su babban su mai jangulo abin da zai dame su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraron wannan tasha ne muku fatan alheri. Fatan kowa da lafiya kuma da jin dadin sauraron wannan tasha ta mai albarka. Assalamu alaikum kuna tare da mamman Garba daga baya-baya Bosho TV. Na gama karamin su babban su mai jangulo abin da zai dale su. Ka kuma ka nuna zama inda ka san karatu zaka dauka. Ya za to za shi. Dan Allah ka dai. Ka juya masa kai. Tunane ke to za ku. To yanzu da ile Allah na tuba san gaban lazimi. Wani waye mai jangulo ta abin da zai dame shi. To kai zai da ta dama. Wai kai ta ina. Ai ni ba na cika baki in ji abin da zai faru. Ba fa cewa muka yi a bari faɗa mai abin da ka faɗa. Abin da ka faɗa nake fasarawa. Ce kai fa mai jangulo abin da zai dame shi. Eh zai dame su. Zai dame su. Zai dame ka ji? Ni ne karamin su ni ne mai jangulo abin da zai dame su. Wai ke suwa. Su mana in ka sa kanka a ciki to kana ciki. Sai ai fasara. Madalla. To in kana cikin su sai ka sa kanka a ciki. In ba ka ciki sai ka zama jikin ka ba kai. Ba ruwanka. To mu tana kallon wannan shiri namu fiye da duk yadda muke zamani domin me an ce sada zumunci. Sada zumunci muke yi ga waɗanda suke kallon wannan tasha ba wai a nan gida Najeriya ba a duniya baki ɗaya. Dan Allah akwai ƙasashe saboda 30 da suke kallon Bosho TV. Muna da kyakkyawan yadda cewar iya kuri mu muna ganin maganganunsu. Wani ya rubuta mana da Turanci, wani ya rubuta mana da Hausa, wani da Larabci. To kaga dan mun ware wani waje mun ce mu sada zumunci ai sai mu gode wa Allah. To idan aka duba za a ga babu fuska a cikin mu wanda wannan bawan Allah shirin mu na Bosho TV yake gani ko kuma ce shirye-shiryen mu na Bosho TV yake gani yau yace sai ya kawo wannan tasha ta mu ta Bosho TV ziyara. Muna godiya da Allah sai kara gabatar da kanka ga masu kallon mu duniya ta ji sunanka daga kuma inda kake. To jama'a kuma yana samun gamsuwa da tashar nan. Jama'a assalamu alaikum, ni ne sunana Umar Ali, ina gaida Ring Road Bypass. Abinda yasa na halarci wannan wuri saboda biyayyar wannan shiri da nake kallo na Bosho TV shine ya bani yana sani annashuwa. Inda wani abu ma ya ɓata min rai kana zuwa kana kallon Bosho TV to za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali ka ji duk wata damuwa ta yaye ma. To shi ne ce yau zan kawo ziyara wannan majalisi saboda mu gaisa da al'umma su gani in gansu. Ina ganin su da a yanar gizo to yau ga ni ga su mun zauna wuri ɗaya. Ina roƙon Allah, Allah ya riko da hannayensu akan wannan shi da suke da faɗakar da al'umma. Allah ya riko da hannayensu. Na gode. To alhamdulillah Alhaji Murmuna godiya kwarai yadda ka ba mu lokacinka kuma ka taho domin mu gaisa kamar yadda ka shaida wa al'ummar duniya. Muna godiya kwarai. Fatan Allah ya bar zumunci. To kamar yadda muka saba a kullum abokaina kun san mukan ɗan tattauna game da wani abu da yake faruwa tsakaninmu kuma wani ɓangare na duniya.
to yau abinda zamu tattauna a takaitan takeicewa maganar wannan baiwar Allah Hanifa da wani mara imani marar wato idan na fada ina tana wani mutum wato hankali na ma fita ki daga cikin wallahi saboda bacin rai a ce wai ka dauki yarinya ka kashe ta ka ba ta hanyar guba wannan kamar ina daga mu hankali to amma Allah shine sheda ko ba gaskiya ba kuma addu'a ina ita ce magani akan wallahi ina zuwa addu'a ce tai ma tai aiki akan wannan bawan Allah domin ya ga fitin fa ya ga fitin ni ina mutane ne ya ga fitin ah to ya kashe ta bare da gaske kaga da ce wani abu ya karu sai fa labari to amma da yake addu'a domin jama'ar gari a Kano wanda ina ciki daga jin fatan wannan yarinya wallahi na shiga addu'a cewar Allah ya bayyana ta ashe kuma ga abin da ya kashe akan ta to fatan mu dai Allah ubangiji ya sa hukumomin da suka kama wannan mutum lalle za a adalci game da wannan abin da ya aikata wa wannan yarinya wadda bata ci ba bata gani ba an san ita rayuwa duk inda aka ci an kama ka da laifi dumudum to zancen a tsaya a ja lamarin na wata shari'a ko wani abu tunda ya furta kware kuwa to muna kira ga gwamnati da sauran duk wani wanda yake da ruwa da tsaki game da wannan al'amari a maimakon da sauran jama'ar jihar Kano muna fata za a yi duk yadda za a yi a zartarwa da wannan bawan Allah hukunci daukakakke tirarre fitacce wanda duniya za ta yadda cewar an yi hukunci daidai da abin da ya aikata ko ba ka ba da kamar ba ku wannan mamunci biyu kowa ya tafi idan isa abin cewa gaba da wannan to al'amari malam Usaini bismillah jama'a assalamu alaikum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan masifa da ta faru Allah muna roƙonka dan zatinka wannan yarinya Allah ka mata rahama iyayenta Allah ka ba su hakuri da mu al'ummar musulmi shi kuma da yayi wannan abun wa ai masa hukunci da alqur'ani domin Allah ya ce wa man qatala mu'mina muta'abbidan fa yuzahu jahannam to ya kamata hakika yayi kisa na ta'addanci da ba taba yin irin wannan ba to ya kamata hukumomi da duk wanda suka isa su dauki mataki tsaurara Allah ubangiji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan bawan Allah da aikata haka ya ubangiji Allah kai masa azabar da zaka yi fir'auna da hamana anan muna kira ga human rights network haƙƙin yan adam da haƙƙin kula da ƙananan yara to ga ranar ku wannan ita ce ranar ku idan kuma har wa'annan ƙungiyoyi ba su ɗauki hukunci a kai ba to mun san ƙarya ne zancen saboda haka mun sa musu idanu mutum me zai je izo ba a nan Najeriya ba a duniya ma gaba ɗaya Allah ji ganta Allah gafarta mata Assalamu alaikum wa rahmatullah wannan lamari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan yarinya Allah ya jikanta ya gafarta mata yi mata rahama ya sa kabar mata zama rurrun miliyar jannati kuma iyayenta Allah ya kara musu hakuri ba iyayenta ne kawai kadai suka yi rashi ba duniya gabaki daya na musulmi sun yi rashi shi kuma wannan bawan Allah addu'a ce ta al'umma da suka yi shine Allah ya tona asirinsa in ba da haka ba kuma da taimakon Allah da taimakon jami'an tsaronmu tabbas jami'an tsaronmu suna kokari ya dai gurguri in ba dan kokarinsu ba banza shikenan wannan yarinya ta tafi kenan sai dai a lahira yi hukunci Allah ya yi hukunci amma yanzu Allah ya bayyana cewa an kashe ta dan rashin imani ka kama yarinya mutum yadda jinin mutum yake Allah ya karrama dan adam amma ka zuba mata shinkafa wake ko shinkafa bera ka kashe ta
sannan ka zo ka gududduba ta rashin imanin ma yayyawa gududduba ta kamar ka samu naman kasuwa ka gududduba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ka mana dauki da gaji amin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa duk abin da zan fada dan wannan sirri sun fada abin da muke ne ga shugabannin wannan mutum babu na shaki a dauki mummunan mataki a kansa to wato abin da nake so gudun fahimta kafin murfi idan ba a manta ba akwai wata magana da ne a shirin mu da muke yi na commander bayan na saki wannan abu ya zagaye duniya sai aka samu wani mutum kuma sai yake cewa wai ba fituwa ya kama suna ba amma wai wannan mutum wai bai dace a zage shi ba bai dace a la'ance shi ba to abin da ya burge ni irin yanda jama'a gari suke masa ca to watakila malami ne shi a tunanin sa amma dai mun san duk da cewa ni ba malami bane almajiri ne Allah ya la'anci Fir'auna kwarai kuwa ya la'anci wa'ansu al'ummomi da yawa a Qur'ani ya fahimci ya la'anci su da kansa kwarai kuwa to kuma dan wani ya aikata wani abu an zage shi ko an la'anci shi ba na san ja magana kai a maimaita komanda na biyu idan mutun zai magana da Allah ya dinga sanin me zai fada yanda jama'a suka yi masa cewa wannan mutumi da cewar abin da ya fada bai dace ba har ka dinga kokawa cewar wai wai kar a zage shi kar a la'ace shi to mu dai abin da muka yi a Bosho TV mun yi zage kuma ko gobe aka fada sunan sa zamu zage shi sai dai kike kai malami wata kila kai bangare karanta to wannan kai ta shafa amma mu dai mun la'ance shi kuma zamu ci gaba da la'antarsa kuma zamu daina la'antarsa ba kuma zamu daina la'antarsa ba dan gindin uwarsa saboda kullun bari mu shiga fagen mu na sada zumunci zamu fara da malam Musa 1992 Al-Hassan ice kai jama'a mun ga dan uwan Da'ili da na baban Nawara da ni daga baya baya sauran na o'o wato ina mamaki to ya dinga fitowa ka fado ka fito suna mana me wani wani o'o na Bosho yake magana a'a ai to ai magana yake ta gaskiya ban gane Bosho ba yi ba da kai ba ruwanka wani abu nake ni ma kike ka hannu shi muke ba ruwanka to to ba ruwa na an ga dan uwan Da'ili eh an ga dan uwan baban Nawara an ga na Muhammadu eh saboda ga na Bosho ai o'o ne ai Bosho kenan to ai sai a fito kamar yaya ai magana ci ba magana ba ce to ni na fasara na Bosho a to ka ga masa an Allah ya danna da ba da jima ba zan ka dan uwan Bosho ni ai na san ɗan uwan na sa ka zo wallahi ka san garin uwan to shi kai zaka san garin uwan nan ba daga wajen mai garin naka dauko shi ba ka san garin ku ba san garin ku ba uwan da ba da sani ka san garin uban kowa kai ba san nawo garin ba kai ba san garin kowa uban ta bawa da sani reshe ga uba hawanka ta reshe dole bakin buri a gogon dutse to ga madan Umar Musa mutumin ka ne ice assalamu alaikum amma albasa ba ta yi harin ruwa ba ina tsammani shi ma daga baya gidan su Da'ili yake kaga Da'ili ko akwai irin su a gidan naku ne kai kai Umar Musa wallahi ina gaya ma hawai da yake ta kiyaye rama ta Umar Musa ne Umar sai kar ka san tuttura mata magulawa Umar Musa nada ne nace nada ne idan ya ƙara shiga in yana shiga turke na wallahi zan fato ka Umar Musa Umar Musa fa Umar Musa menene to kan da ka zage shi to na zage dai ne Bashir Sawani ice to mu dai mun ce komai ba mun kama baki mu mun yi shiru mu dai an san daga inda muka fito da kaje dan Mairo kace Bashir Sawani a ba su mamaki kowa ya san shi saura wasu muga ashalin su duk wannan maganar da ake asalin Bosho ake so aka suwa ƴan uwan nasa ne to shi dai yanzu yayi magana ya ce an je garin dan Mairo aka ce Bashir Sawani kai ba daga san kake ne ka san garin su ba san naka ba uban ta bawa da sani ani ni asali na maka
Larabawa. Kware da gaske. Da sarkin Makka, babana billahi lazi la ilaha illa huwa. Yan maza ne. Haka. Billahi lazi la ilaha illa huwa. To ai ba sai an fada ba. Ai ba sai an fada. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ai da an ganka. A to. Ga an ga zahi. Na rantsi da Allah da sarkin Makka da babana yan maza ne. Kace shi ma sarkin Makka baki ne a shi. Haka Makka. Shi Bosho baki ne yanzu. Kada mu shelle. Soja ce ta sai zo. Soja wani soja din nan yan yara suka ga balarabi ka su fita waje da cewa suka ga balarabi. Ina soja ana mutubin da shi ka daki a guje. Abai sai ba. To ga ga Usmanu Aliyu ice masha Allah. To mallan Usman Aliyu masha Allah kamar yadda ka faɗa. Ga Hamidu Musa ice yayi kyau. Allah dai ya biya. To masha Allah. Hamidu Musa ya saki cewa gaskiya baba Bosho. Allah ya ja kwanaki. To Allah ubangiji ya ja kwanakin mu baki daya mallan Hamidu Musa muna godiya kwarai. Ga Abbati na Hudu drama ice saura ƴan uwan baba Bosho. To kaga magana ta ta fito. To haka yanzu kaga kaga shi fito kwarwaro. Eh. To mun kana son ƴan uwan mu ka je maka. Ko ka tafi Riyadh. Maka daidai ina. Riyadh. Daidai ina. Share mun sai. Kaga. Kaga. Mutum ɗaya ne ya san asalin sa. Shi ma kuma Allah ya masa rufa. Kuma mutumin da yake san ya san asali na ita kuma gari ne share mun sai. Share mun sai. Kai da Allah rabu da shi. Wace unguwa share mun sai? Share mun sai kurin. Ah. Kaji ka ai unguwa ce ba san wurin ba. Kaji ma unguwa ce. Baka ba ta ja. Unguwa ce. Ai share mun sai aka unguwa da tambaya da abuda maka. Ai a unguwa za a ce wuri kaza ne. Share mun share mun sai. Daidai ina to a share mun sai din. Dare gidan mai unguwar Sharar Masar. Akwai mai unguwar can. Wa! An gaya maka a Kano kake? Ina da kake? Kai! Usaini! Idan kana son ka san mutum ɗaya ne ya san asalin wannan shi ma Allah ya masa rutuwa. Mai kiɗan nan ku? Wani mai kiɗa? Wai shi ba wannan fa yaran mamman duka ne. Mamman duka ne zo da shi mai goge. Tunda mamman duka ina su da yana nan Allah ya bashi da ita shi za mu tafi tare da shi. Ka san ko ba a goge a maka. Har ba da shi. To ga wani Kabiri, Kabiri KB TV. Liban goge. Ice gaskiya ne. Bane wu. Kai liba ne, ka rantse ba kai liba ba. Yanzu mutum asalin Balarabe sai a ce. Aina, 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 aina. Mamman duka ne kawai san asalinka. Kuma shi ba da yana dare shi ne zai gaya mana asalinka. Tsohon dan goge. Usman Usman ya saka cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baban Nawara ka shiga uku. Bosho abun fada da ila da baban Nawara kuma ku jira na ku shirya ranar da asirin Bosho zai bayyana ni ne mamacin wannan amuri to Laraba za ka gani asiri to nu ai ka san su mahuci ne kai ka san su Larabawa duk duniya ba wanda ba Larabe daraja madalla duk duniya ba wanda ba Larabe ya dawo hannunka kenan to amma ka sani ni fa banga alama kai ruwa da Balarabawa ba haba kai da kai ruwa kuma kai ruwa gaskiya sarkin muka da babana billahi lazi yan maza ne to da ma yan maza ne mana mu ma haka ai mu ma haka da baba sarkin maka da baba ta billahi lazi yan mata ne ai mu ma da haka ne to kuma kada kai za ka yi kada kana tukan nan dai akwai bai abin ga wani hanini Musa ice gaskiya fa ga Bosho zancan ka haka yake ya kamata a yi aiki da hankali madalla malan Aliyu Musa kaji magana kamar ya ji abin da yake ji eh aiki da hankali wanda ya fa aiki da abubuwan ta bawo da sani sosai gawo ba hanka da rishi shi ne ba tsaya ke nema ba in tsaya kake nema je kace za kawo gawo ta rishi bakin buri a kogon dutse wanda dai dai kai uban sa zai gane gidan dole to banan real mubarak UM yace amin ya rabbi shi muslim mai gani na commander wanda ne wannan maganganu akan bawo annan can da ya kashe yarinya na Hanifa to ga wani shi kuma wanda ya kashe shirin mu na gidan makama na gidan gwagwari na 66 an kuma wanda yake cewa sunan sa Sa'idu Rashidu yace fatan alheri baba Bosho to dai mun ga na kowa saura na Bosho da Jamru amma dai Iduwa wai wace ce Iduwa din ta iso alhamdulillahi saura baba eh alhamdulillahi an ga Iduwa an ga ungulo an ga matar daga baya wani har ka ga marayuwa ka ba za ka ga nasa ba kaga ko mu muna da asali muna da yan uwa akwai wanda ba shi da yan uwa ba shi da kowa sai shege ƙarya to lar
Laraban fa eh daga makaranta kai Laraba kai ga da Larabawa ne kai yanzu kai da wannan Balarabe ne alaikum a tafi Saudiya a ji abincin kai dai ina a Saudiya mu Riyad Riyad Sharamansu ya ce Sharamansu kuma Riyad kuma Sharamansu ba a Riyad take ba Riyad daban take Sharamansu daban mu duk wannan zai da kuskuren harshe duk wannan zai da ake mu dai mun ko da Allah an ga iduwa an ga ungulu an ga matar daga baba wani kokare ne zo gida ne shikenan wani kokare Bosho ya gidi ya gidi an yi walƙiya mun ga abunku eh kowa mun ga nasa rai dai ah shi ne rai dai ana wani kama kame kare kare ma yazo kofar ɗakin ka yana haushi mun san naka to kare ma bai zo ya haushi ga wani Ali Niger yace wa salam alaikum to assalamu alaikum wa Ali Niger da fatan mutanen Niger kap suna lafiya mun gode kore ga Abubakar and guide don to yan guldi yace gaskiya ne wannan Bosho ina tare da kai 100% wallahi Allah ya biya kada wannan bidiyo da kai Allah ya kara da hoka shi ma komanda ya gani wanda ne ya gaggaya ma wannan bawan mutumin da ya kashi ainihin wannan kanin fir'auna eh masha Allah kanin fir'auna sunansa ne na sa masa suna ma kanin fir'auna da lamar Abubakar shi Allah ya tsine masa amin amin to ga wani mana Abubakar ko Abdalla ko yace to fa asi ya zo karshe mun ga na da'ili da Muhammad daga baya da na baban Nawara Bitsami da Uga Bosho ko dan uwan Bosho da bindiga zai zo ne da yake ci to fa ban gane eh ko dan uwan Bosho da bindiga zai zo ci ba ka aka tasa sana'a eh ko soja ne ba ko soja ne ba ai da tasa sana'a dai ka kiyaye Abdullahi ko kace kowa ko a'a ne ba kudin ba a tunanin shiga san babban soja yaji eh to mai soja ko irin manyan manyan ko kuwa a kore kuwa kana ne maka eh kore kuwa ko sojojin zan fara rela na na eh bari da rusa ka ban rusa ka ba to an fara an ce sojojin zan fara mutane ka ce tak fildi mashin zai je zan fara fildi mashin ku suka ba ka bakin ku suka fildi mashin ka ku suka je ka bakin ku fildi mashin shine zai je zai je zan fara kana na labari da Allah yana obis a to AC na full dimasha Abuja hukansa kace tak full dimasha alquran zai rusa shi ya Abuja lalo me ke tani na full dimasha ne ko field dimasha field dimasha field dimasha eh to amma me fasala field dimasha kore wasu da kenan wanne kenan da ce maka da ne da hankalin ka Allah ya kuri ina jin ka ina ne kuri wasu da field dimasha kofar din da kake to kai kofar a soja ai ka kura soja ayo ai ka san shi a garin su ai a kofar dake tsayawa yanzu babu kofar a soja saboda Allah ba kofar a soja amma ai ce kai wan in yaje kofar eh ka kura soja inusa ma'azi yace wai kai oga Bosho dan Allah baka da yan uwa ne wallahi kuwa an zo wajen wallahi kuwa yaje Saudiya Saudiya dai dai ina Saudiya yaje Saudiya wallahi Saudi. Ite to ga wani samin yes. Ite muna farin cikin samun wannan ungulu a matsayin bako a lokacin da za ku taho. Ito ite a lokacin da zuwan ungulu a matsayin bako a wannan shiri namu na Bosho TV. Allah ya saka da alheri baban Nawara ga ragon suna. To ai bai hawaye kan masa ba ah to ka sani koki ta dai ba sa a sake yanka Nawara kai Bosho wani irin me wannan kuma wa kamar sai da cinu gagara to ba hai ba Nawara ba ko ba ta kanwa ya san sunan kanwar to ka sani ko da balan kai mata akai mata shi ah dan shi lai su yanka babu balan ku ba ga wani inu sama azi ci ana yi mana jin dadi kai kuma baban Nawara haka kaddara ta zo ku jira ta Bosho to ina ga saboda lokaci ya dace mu ja labulan shirin anan sai idan Allah ubangiji ya kai mu sati na gaba mu dora daga inda muka tsaya muna godiya kwarai da inda ake biyar shirin mu na Bosho TV.
Mala Usaini sai salama da masu jama'a masu kallonmu da sauraron mu munyi muku fatan alheri da fatan wannan bala'i duk da muka shiga na duniya Allah ya kama doke yayi mana assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh assalamu alaikum warahmatullahi kullu lafiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh to da fatan mallam Umar za ka koma gida lafiya muna godiya kwari da wannan ziyara da kawa tashan mu ta Bosho TV muna fatan yanda ka zo lafiya ubangiji Allah ya maida kai gida lafiya kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Bosho TV anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kasance da Bosho TV a kullun a kowane lokaci muna godiya shi